Zuwa na yi ƙofar gidansu na sallama ta fito. Bayan ta fito ta ce min wace bazata ka zo min da ita. Na ce bazata kuma ni da na zo in ganki hankali na ya kwanta. Ta ce to ni ina da bazata. Na ce menene bazata? Ta ce mu tafi fadarka in baka ganima. Kai na ya kulle da fari. Na kasa fahimtar me take nufi. Can sai na kawo ta na gano kai wannan fa wata babbar kyauta ce yarinyar nan za ta bani kuma ta ce min mu je fata. To ai na san su ƙulƙula ne. Saboda haka ai kawai mu je. Na ce mata to za ki shiga ki shirya ne? Ta ce a'a ba kowa a gidan mu ƙannena ne. Mutanen gidan sun tafi biki ni kuma dama ina ta sake-sake in kira ka. Sai ga shi ka mun bazata ka taho mu tafi kawai. Dama shiga ta yi daga ita sai doguwar riga wanda suke matse mata jiki. Da surori sun bayyana. Sai wani ɗan gyale da ta yafa a kanta. Na ce mata mu je. Dama daga gidansu zuwa gidanmu ba nisa. Duk mu 'yan unguwa ɗaya ne. Makaran kaya ko tinkis-tinkis ba mu tsaya ko ina ba sai fadata. Muna zuwa kuwa na nuna mata inda za ta zauna. Ta zauna yayin da ni kuma na zuge ƙofa na sa maƙalgami. Na buga mata babban tsaro. Sannan na dawo na ce to ganima, ganima 'yan mata ganima. Ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce ni da na kawo kaina kuma nan me zan baka? Indai ba za ka iya zuwa kai farauta ba kuma ai an sha da kai. Na ce to shi kenan bari ki gani. Ai kuwa nan na fara sarrafa ta. Na fara sarrafa ta tun daga ƙafa har zuwa ƙololuwar kai. Na kamo 'yan tagwayen nan guda biyu. Nan fa na fara wasa da su. Ina sarrafa su, ina wasa da su, ina sarrafa su. Na tanɗe su iya tanɗewa. Da shashshafa kansu yadda ya dace. Na yadda raina yake so. 'Yan tagwaye fa sun yi farin ciki sun yi maraba ta ce min. Na ce da gaske? Ta ce eh ai 'yan tagwayen nan ana daɗewa ba a yi wasa da su ba. Yanzu tsawon watanni nawa ba a yi mun wasa da 'yan tagwayen nan ba sai yanzu da ka zo. Kaga ai dole su ma su yi farin ciki ni ma in yi farin ciki saboda dukanmu ka samu nishaɗi. Na ce to ba matsala. Yanzu za a buga miki mai kan taɓarya. Ta ce to a nuna min ita in gani mana. Na fitar mata da ita ta gani ta taɓa ta ce kai tabarakallah ka gan ta kyakkyawa da ita kuwa. Kamar falwaya na ƙyalƙyale da dariya. Na ce a'a kin je ki da wani zance. Ta ce to ka duba ka gani mana. Asusu na ko raɓa ya sauka. Na sa hannu cikin asusun nata. Na ji gaba ɗaya raɓa ta sauka kamar an yi ruwan sama. Na ce to ba matsala. Ta ce in ɗan tanɗe maka zarmalu ko kuma kawai a bar ta tayi aikin da ya dace. Na ce a'a bari a fara aikin bana son ɓata lokaci. Ta ce to shi kenan.